كبيرو كبيرو نعم ko baka ji ne نعم mama kana kwance ko to zo a kyanka zan yi mama ko irin dan kebun nan ma babu kebi irin dan kebun nan babu a wasan na kuma har da ni a ciki ni ce ma zan ce maka kebi ko to kabiru aka rada maka ni ba san wani kebi ba a kinka zan yi kayo min cefani ka san da inda ake siyo min kayan miya tattasai zaka siyo min na 30 na 40 kuma daban tattasan sannan ka siyo min attaruhu na 20 ka san cefanan mu na mata gutsi gutsi muke yi an fi kyauta mana sai ka siyo min albasa mai lawashi na 15 mara lawashi na 20 sai ka siyo kabeji ai ka san kabeji ko kabeji ai ko ina an san to ai dai tuna maka nake dai kabeji duk gashi nan alayyahu da yakuwa na 25 sai ka siyo min magi hada hade na 50 hada hadan magi in ka je kantin nan da nake siyayya ka ce masa inji ne in ka ce masa hada hadan inji ne ya san irin abu magin da yake har hada mun na 50 na 50 sai alayyahu da yakuwa na 30 sai manja mai kyan nan da nake siye shi zaka siyo min gwangwani daya kai sauri ka shiga yanzu ka dauko kudin akan tebur yanzu ka zo ka tafi ka je ka siyo min na riga na hada wuta kai kawai nake jira baka dauko kudin ba har yanzu gashi nan dubu ne nan shi yawa to ai dama ita nake nufi dan Allah kai sauri mama tattasan na nore na nore yanzu har ka manta tun baka tafi ba anya karatun nan ku kake zuwa kana yi kana kula da karatun nan ku kana yin karatu a makaranta kuwa mama ai abubuwan ne da yawa tattasan kuma guda biyu ji gaci to na 30 daban na 40 daban ko baka ji ba zo nan dan Allah dan Annabi ka maida hankali a karatu ka maida hankali ka rinka kula da karatunka a makaranta ko baka ji ni ba ana zuwa makaranta ana karatu ko da ni wannan shirman naka na kasa gane shi mama kin san Aisha Aisha kuma wace ce Aisha ita ce sabuwar amarya da baba zai kara dan har ki dinga kula da baba Aisha